5 ga watan Mayu shekara ta 1986 wani mutum a ɗaure fiskansa a rufe a kirkiri barak sunansa Major General Mamman Vatsa ana dab da harbe shi ta hanyar sojoji masu yin harbi bisa zargin yunkurin juyin mulkin gwamnatin ƙasa a wancan lokaci. Sai dai fa harbe shi da za a yi harbi ne da yake da bambanci da waɗanda aka saba yi. Min mai ba da umarnin a harbe shi shine General Ibrahim Badamasi Babangida. Abokin yarintan Vatsa sun tashi tare Amina, sannan sun shiga aikin soja tare, sannan suna kiran junansu da 'yan uwa. Amma a yanzu Babangida ya ba da umarnin a harbe shi. Wannan shine tarihin da ya birkita tunanin 'yan Najeriya tun wancan lokaci har zuwa yanzu. Ibrahim Babangida da kuma Mamman Vatsa ba iya abokanaye ba ne, a'a 'yan uwa ne da ba sa rabuwa. Sun girma a waje guda, Amina, Niger State a shekarun 1950s. Sun shiga makaranta tare, sannan kuma sun yi wasan ƙwallo ma tare. Kana a lokacin da Babangida ya ƙoƙarin jona aikin soja, Mamman Vatsa ya bi shi tare. Sun yi karatu tare a makarantar horar da aikin soja Nigerian Defense Academy, sannan kuma sun karbi horon aikin soja nan ma a tare. Dukkan wanda ya san su zai gan su tare kuma zai ɗauka 'yan uwa ne na jini. Daidai akwai ɗan abin da ya bambanta tsakaninsu, domin Babangida mutum ne mai dabara kuma mai wayon siyasa a ɓangaren soja wanda ya san dabarbarun ƙarin matsayi a kan lokaci. Shi kuma Vatsa jami'in soja ne amma mai dabarun rubuta labarai. A lokacin da sojoji da dama suke kan maye da shaye-shaye, shi kuma Vatsa yana nutsuwa ya zauna ya rubuta littattafai da dama. Wanda har ta kai ga manyan sojoji suna kiransa the Poet General, wanda Babangida yake alfahari da hakan. Kan yake ji a ransa abokin aikinsa na soja ba iya soja kaɗai ba ne, mutum ne mai basira, mai tunani, sannan kuma mutum na musamman. Tsawon shekara 30 dukkan abubuwa na al'amarin rayuwa na aikin soja, juyin mulki, rikicin siyasa da dukkan matsaloli tare suke sha kuma suke tsallakewa. Daidai a shekarar 1986 wannan abokantaka an gwada ta kuma gwaji mafi wahala wanda ba kowa bane zai iya tsallakewa. 27 ga watan Agusta shekarar 1985 Babangida ya jagoranci juyin mulki wanda aka kwace mulki daga hannun Janar Muhammadu Buhari, wanda daga bisani ya kasance a garkame. Babangida ya ci gaba da jan ragamar mulkin ƙasa a matsayin shugaban ƙasa, sannan ya yi wa 'yan ƙasa yin ƙoƙarin yin adalci da daidaita al'amura, wanda ya kira ƙoƙarin kawo gyara akan al'amarin Muhammadu Buhari, wanda Janaral Mamman Vatsa ya taimaka kuma ya ƙarfafa masa gwiwa. Vatsa ya matuƙar ba da gudunmawa a lokacin juyin mulkin, wanda hakan ya biyo aka ba shi mukami mai girma a gwamnatin, wanda Babangida ya matuƙar yadda da shi 100%. Amma bayan wata 4 da kama mulki, dukkan al'amura suka lalace. A watan Disamba shekarar 1985, jami'an leƙen asirin ƙasa na Najeriya suka tabbatar da rahoton cewa an yi yunkurin juyin mulki wa Babangida. A lokacin da suka miƙa sunayen wayanda ake zargi, Babangida ya ga sunan General Mamman Vatsa a ciki, wanda ya matuƙar razana shi. Abokin yarintansa, mutumin da ya kira shi a matsayin ɗan uwa, Babangida bai yarda da hakan ba, sai dai kuma jami'an tsaron sun matuƙar takurawa akan cewa dole akwai Mamman Vatsa a ciki. Ba iya ga Babangida ba, hatta 'yan ƙasa na Najeriya da dama ba su yarda cewa Vatsa ba wata hujjan da zai yi ƙoƙarin ƙwace mulki a hannun Babangida. Min a baya shi ya ba da gudunmawa 100% wajen tabbatar da juyin mulki da Babangida ya kasance a kan mulki. To me yasa zai sanya kansa cikin hatsari haka? Waɗansu suna gani kamar manyan sojoji ne suka shirya masa domin a kawar da shi akan al'amarin. Waɗansu kuma suna gani Janar Babangida ya ɗora Najeriya a kan turbar da bata dace ba, don haka yake buƙatar sauyi akan haka. Sai dai har zuwa yau gaskiyar ba a tabbatar da ita ba, domin kuwa tun harin da ya faru na watan Disamba 1985 Vatsa an kama shi. Nan an je an ajiye shi bisa zargin cin amanar ƙasa. Fara gabatar da shari'ar Vatsa a farkon shekarar 1986 a kotun soji. Babu alƙalai na farin kaya, babu lauyoyi domin kariya, sannan an yi shari'ar abu. Hujjar da aka yi amfani da ita domin tuhumar Vatsa ba a bayyana ta ƙarara ba. Vatsa ya yi watsi da dukkan zarge-zargen, sannan ya gaya wa alƙalan sojin cewa ya yi imani da cewa ya yi aiki da kuma bauta ma ƙasarsa cikin gaskiya da amana, kuma ban ci amanar abokina ba ko da na daƙiƙa ɗaya. Sai dai hakan bai zama hujja a gare shi ba, domin alƙalan sun riga sun yanke hukunci. 4 ga watan Mayu shekarar 1986 Vatsa da wasu sauran sojoji guda 9 an same su da laifin cin amanar ƙasa. Nan an yanke hukuncin cewa za a kashe su ta hanyar harbi. A lokacin da rahoton hukuncin ya je ga Babangida, yana da zaɓi guda biyu.
zai kasance ya goyi bayan abokin yarintansa ne ya zama marar gaskiya, ko kuma ya sanya hannu ne a kashe abokinsa da suka tashi a tare? Wani rahoto ya ce Babangida ya kulle kansa a cikin ofis na tsawon awanni ba tare da sanya hannu ba, cikin tunani da kuma damuwa da jimami. Waɗansu kuma suka ce manyan sojoji na kusa da shi sun takura masa akan cewa sassauci shi zai jawo a sake yunkurin juyin mulki nan gaba. Nan take Babangida ya zuciya ya ɗau fefar sannan kuma ya sanya hannu kan hukuncin mutumin da ya kira Aboki na tsawon shekara 30 zai mutu gobe. A safiyar 5 ga watan Mayu shekarar 1986 a Kirikiri Barak, an ɗauki Mamman Vatsa sannan aka tafi da shi filin harbewa wanda aka ce yana nitse ba tare da tashin hankali ko tsorita ba. Mamman Vatsa a ɗaure da igiyoyi a jikin ice, idonsa a rufe, sojoji kuma aka jera su, sannan daga baya aka fara harbi ta ko'ina. Mamman Vatsa ya faɗi ƙasa tsugune, da Point General ya faɗi zuwa ƙasa. Vatsa ya rubuta wasiƙarsa ta ƙarshe inda yake bayyana shi ba mai laifi ba ne. Sannan kuma ya rubuta littafinsa na ƙarshe wanda ya kira shi da The Loyalty and Betrayal. Littafin da ba a bari an buga shi ba, sannan wasiƙar da ba a bari bainar jama'a suka ganta ba. Sai waɗanda suka san Vatsa suka ce dab da ma zai mutu, a kame yake kuma mutum ne tsatsai. Labarai suka kara da ƙasa, sannan kuma mutane da dama suke da imanin cewa Vatsa ba mutum ne mai laifi ba, ya mutu ne ya sadaukar da kansa domin ya zama sako da izina ga sauran sojoji, wanda yake nuna ba wani jami'i da zai tsira, hatta ga babban abokin shugaban ƙasa. Shi ma shugaban ƙasan da ya sa hannu babban al'amari ne. Ta yaya mutum zai sanya hannu a kashe babban amininsa? Ta yaya waɗanda suka taso tun daga yarinta su rabu a haka? Bayan gabatar da hukunci akan Vatsa, Babangida ya yi shiru akan al'amarin Vatsa, sai dai waɗanda suka san shi sun san cewa Babangida ya aje ainihin hoton Vatsa a cikin ofishinsa na sirri, wanda yake kallonsa kuma yake tunawa da shi a matsayin amininsa kuma babban abokinsa. Waɗansu kuma suna ganin cewa Babangida ya san cewa Vatsa ba yi da laifi, sai dai kuma ba yi da zaɓi akan haka. Dai kuma cutar da zuciyarsa take ciki akan wannan hukuncin da ya yanke ba zai taɓa rubuwa da shi ba. Wannan saƙo ne da yake nuna wa ƙasa cewa babu wanda ya fi ƙarfin hukunci, ko da kuwa babban aminin shugaban ƙasa, babu wanda ya fi ƙarfin doka. Sai dai ga iyalan Vatsa, wannan ciwo ne da bai taɓa goguwa ba, wanda yake sake maimaitawa a cikin zukatansu a koda yaushe, wanda suke tunawa da shi har abada. A yau a Najeriya, Mamman Vatsa ya kasance ƙwararre babban jami'in soja, ƙwararre wajen rubuta littattafai da kuma muƙala wanda ake tunawa da shi har zuwa yanzu. Kan hukuncinsa kuma ya kasance hukunci mafi birkitarwa a tarihin Najeriya baki ɗaya. Shin Vatsa ya aikata laifi kuwa? Ko dai kuwa ya taka tarkon siyasan soji ne kawai? Gaskiyar da ba a taɓa gano ta ba kenan har zuwa yanzu. Sai dai kuma a watan March 5 ga wata shekarar 1986, Najeriya ta rasa ƙwararren marubuci da kuma aminan juna wanda suka taso tare tun a yarinta. To wannan shine, shin ɗan Lami idan da za a maimaita wannan al'amari a al'amarin ƙasar nan, shin kana ga ƙasar za ta gyaru ko ya al'amarin yake? Gaya mana naka ra'ayin a comment section. Kada ka manta da yin subscribing domin samun sabon wata ɗauka a sati mai zuwa.